بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ولي الصالحين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 4 ga watan Jumada al-Akhirah. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1437 wadda bata zo daidai ba da 13 ga watan March ya 2016. insha Allah ta'ala za mu ci cikin tafsirin surat Taha. Mun tsaya kan aya ta 73 haka ne za mu tashi kan aya ta 74 cikin wa'azin da waɗannan masu sihiri suke wa fir'auna bayan sun musulunta. bismillah. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلا جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى. bayan da masu sihiri suka ce fir'auna mun yi imani da Allah malicinmu ne da ya gafir lana khatayana domin ya gafarta mana zunubanmu wa ma karhatana alaihi min as-sihr da kuma abin da ka tilasta mu yi na sihiri. Tsoron da yake ba su cewa yana da azaba suka ce wallahu khairun wa abqa, Allah shine mafi alkhairi wajen sakamako kuma shine mafi wanzuwa wanda mulkin sa ba ta ainin gushewa. shine suka ci gaba da masa wa'azi cewa innahu man ya'ti rabbahu mujriman, lalle fa duk wanda ya je wa Allah yana mai laifi fa inna lahu jahannama, to yana da jahannama la yamutu fiha, ba zai mutu a cikin ta ba, wala yahya, kuma ba zai rayu ba. innahu ayyada lamarin yake shine man ya'ti rabbahu mujriman, duk wanda ya je wa Allah yana mai laifi bai tuba ba. an fahimci nan karatu? laifinsa ya rinjayi ayyukansa na alkhairi, laifinsa ya rinjayi ayyukansa na alkhairi, to fa inna lahu jahannam, wannan yana da wutar jahannama. Allah kare mu da karinsa. la yamutu fiha wala yahya, ba zai mutu ba ya huta daga azaba, kuma ba zai rayu ba rayuwa mai daɗi. an fahimci nan karatu? da shi aka shiga wuta ana mutuwa ai da ban da sauki. duk inda wahala ta kai ka mutu ba shikenan ba, aka ma sana yi wato la ya mutu fiha wala ya haya. mutum bai mutuwa balle ya samu sauki kuma bai rayuwa irin ta jin daɗi, kullum cikin azaba yake. walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alaihim wala yukhafu anhum kadhalika kullu kafur. inji suratul fatir yace kafirai suke da wata jahannama la kuza alaihim, ba za a hukunta musu ba balle su mutu su huta. an wajen nan karatu har idan bala'i ya kai bala'i kamar yadda zukuru take faɗi sai su dinga ce mala'ika ka roƙan mana Allah malacinka li yaqdi alaina rabbuk qala innakum maqifun laqad ji'nakum bil haqqi walakin aktharakum bil haqqi karihun. ba ce ya maliku ya kai malaka da ke garin gidan wuta malik kenan, ka roƙa mana Allah malicinka ya yi mana hukuncin mu mutu. an fahimci wannan sai ce ku dai za ku dawo ciki za ku zo na ne ba mutuwa. Allah kare mu da kare sa. nisa'i take cewa kullama nadijat juluduhum
baddannahum juludan ghayraha li yadhuqul azab. Duk lokacin da fatarsa ta sale sai a maida masa da ta fatar. Abdullahi da Abbas ya ce mafi karancin azaba cikin wuta shine wanda fatar shi za ta kone so 70 a yini guda. In ta kone sai a maida mai wata ta kara konewa so 70 shine mafi sauki. Allah kare mu da kare sa. Shine ce wa man ya'tihi mu'minan, wanda kuma je wa Allah yana mumini, qad amila salihat, ya riga aikata aika masu nagarta, to fa ulaika wadannan lahum darajatul ula, suna da daraja wanda take madaukakiya. To ran ce yan wuta an ce ba za su mutu ba za su rayu ba. To amma ai mun yi karatu da ku a Bukhari ranar Juma'a ko kuma bi ba akwai wanda za su fitar daga gidan wuta ai an gani, wanda gayyen na gayyaro ta kai su wutan, su ba kafare bane ba munafikai bane ba, a kunnin kashi ya kai su gidan wutan. To su waɗannan watan za su yi ta in su gama prison din su. Shi yasa hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam Ahmad ya rawaito, manzo Allah ya ce amma ahlun nari alladhina hum ahluha la yamutuna fiha wa la yahyun. Manzo Allah ya ce amma su ƴan wuta wanda suke da wutan, kafirai kenan munafikai, ba mutuwa ba rayuwa kuma babu fita har abada. Allah kare mu da kare sa. Sai Allah ce to man ya'ti mu'minan, duk wanda ya je wa Allah yana mai imani. Da me yake imani? Na'am, kun shi kuna kallo na? Imani farkon matakin imani da zuciya ne ko? To daga nan sai ta aljanna a kada amila salihat, da ya imani da zuciya kuma sai zantukansa da gabansa suka gaskata imanin. Zantukansa masu kyawu ne, an mace na karatu ayyukan gabansa ma masu kyawu ne. Domin idan mutum ya imani da zuciyarsa amma zancen bakinsa ba kyau, ayyukan gabansa babu kyau, to ko za shi aljanna ka kasance jirgin wutar kuma. To nan wani ana magana wanda zuciyar ta yi kyau ne, zantuka sun yi kyau. Wa qulu lin nasi menene husnan, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan. Ayyuka sun yi kyawu, zantuka sun yi kyawu, zuciya ta yi kyawu, to fa ulaika wadannan lahum darajatul ula, suna da darajoji madaukaka. Al-ula jam'u ce ta al-aliya, aliya kuma ta'anifi ta ne al-a'la. To ba za ka gane karatun ba irin darajoji madauka da gare su sai ka ji hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin dan Samit wanda Imam Bukhari da wasu suka rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljannatu mi'atu darajat, aljanna darajoji guda 100 ke aljanna. Matakin albashin ku nawa yake da yi? To gaji ku ya kai darajar 17 ce. Daga nan ku a kore ka kore kanka. Amma ce wannan shekaru sun cimma, to aljanna ba 17 gida ba, darajojin guda 100 ne. To bari mu ji tsakanin shekara na kuke ku uku ne ku? To darajojin aljanna sai mun Allah ce ma baina kullu darajataini kama baina as-sama'i wal ard. Da wannan daraja ta da ta biyu tsakanin su kamar tsakanin sama da ƙasa ne. Ma'ana idan ka kana a daraja misali ta daya, wani na daraja ta biyu, to tsakaninka da shi ya kai sama da ƙasa, to kuma guda 100. Sai manna Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi ɗaukar daraja a cikin aljanna ɗin nan guda 100 ɗin nan ita ce firdaus. An fahimci wannan? Sai ce minha takhruju anharul arba'a, daga firdausin nan ne koramu guda 4 na aljanna suke gudana. Ƙoramar ruwa, ƙoramar giya, ƙoramar zuma, ƙoramar menene nono. Daga cikin firdaus daga na ake tara sun ake rarraba sauran wurare. Sa'annan wa fawqa arshur rahman, al'arshin Allah da kansa, al'arshinsa yana kan firdaus nan ne. Sai ce fa idza sa'altumullah aljanna fas'aluhu firdaus. In za ku roki Allah aljanna to ku roki shi ya baka aljanna firdaus, kada shi kowace ba baka, a roki firdaus nan. Ina ba ta fahimci wannan. Ta wani hadisi wanda Imam Ahmad da rawaito, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa sahabbai,
idan mutum na wata daraja a cikin aljanna zai ringa ganin wanda suke daraja sama da shi kal kawkab fi ufuqis sama'i kal kawkab gabir fi ufuqis sama'i, kamar tauraro ne da ke hange can nesa a sama, aka zaka dinga hange wanda suke sama da darajar ku. sai sahabbai suka ce ya rasulullah amma waɗannan ai annaba ne ko masu wannan darajar da za a dinga hange su kamar taurari, yace rijalun amanu billahi wa saddaqu rusulahu, ba annabi hudu cikin su mu'mine ne, imani ne suke da Allah, su gazanta manzannin Allah, Allah ba su wannan daraja. Allah ka sa da mu a ciki. A shiga aljanna din ana samun daraja da ta hanyar menene? Ta hanyar aiki, imani da aiki, ba wai ta hanyar wani ya ce ba matsala ai ya riga roƙon ma ba. An fice wannan yawwa. Jannatu adinin, ita aljannan nan wurin zama ce. An fice nan ma'ana adinin yanan ba a fita. To ina zaka? Ai ni na son je yawo ne, ina zaka yawo? Ai abin da ke sa ka je yawo a nan ma gajiya da ganin abin da kake gani, ko ba karmar ba da jobara dan zaga can gila ga wani abun, to aljanna me ba gani a ciki babu, illa kawai in ka tuna da wani abokinka wanda ka ta kokarin ya biyo bai biyo ba yana wuta, to sun safa sai ka ce to ina fa da abokiwa, ina da aboki ku zo mu leka mu gani. fattala farahu mene fi sawahil jahim, ba wutan na shi ba lekawa zai je, lekawa za su yi kashe da bari a nuna muku shi, sai ya gan shi tsan motsa mu cikin jahim. Allah kare mu da kare sa. Allah ce tajri min tahtiha al-anhar, koramu na gudana cikin aljanna din, khalidina fiha, ya aljanna suna dawama ciki. Wa dhalika jazaa'u man tazakka, wannan shine sakayyar duk wanda ya tsarkake ransa daga shirka daga bid'a, ya tsarkake ayyukansa daga sabawa Allah subhanahu wataala. Allah ka samu dace. Na'am. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. to su masu sirri dai sun riga sun gama wa'azin su. Yalla bai yaji wa'azi? A yaji mana, amma bai bi ba. An fashe wannan abin da ke cutar da dan adam a ga mai gaskiya kiwi, amma da za ga mai gaskiya ɗauka ya bi, ai masha Allah kuma da mu cikin. An fashe wannan kamar idan mutum na da kuɗi, an gane sai kuɗin sai sa shi izza. Yanzu kamar mana Isa shi zai ce mana Allah ya ce shi muke gare shi, tunda shi bai da kuɗi sai ya rena shi. Ko mutum na da mulki, yanzu kamar wani shi zai ce mana Allah ya ce to waye ma uban shi, kashi mai mulki kullum shi uba yake kira don wulakantarwa, ce wai dan gidan uban waye ne a nan garin. Na ta fahimci wannan ya girman kai kenan. Alhali kullum ba wanda ke zance ake kallo ba, wake da zancen. An fahimci nan karatu, zance ne na Allah, zance ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan ka bi ba shi ka bi ba Allah ka bi, manzon Allah ka bi. To shikenan Allah ce walaqad awhayna ila Musa, lalle mu yi wahayi ga annabi Musa, an asri bi ibadi, ka fita da bayina karshen dare, fadrib lahum tariqan fil bahr, ka buga masa hanya a cikin teku, yabasan hanya za ta bushe yanzu nan kuwa, la takhafu darakan, kar ka ji tsoron cewa za a riske ka, wala taksha, kar ka ji tsoron cewa za ku nutse a ruwa. A lokacin da fir'auna aka gama da shi ba yadda zai yi, wanda ke takama da su ma sun bi, to ba abin da ya rage kawai face a ci mutunci annabi Musa da bibiyansa, a kakkashe su a wulakanta su. To shine Allah ce walaqad awhayna ila Musa, sai muke wahayi ga annabi Musa cewa na asri bi ibadi, ka fitar da bayina cikin dare. In kuma ta surat Isra'i mun can kai Isra'i a larabci na nufin tafiyar dare. Subhanallazi asra bi abdihi naharan ne laylan ne.
ka fita da bayina a cikin dare, ku fita ku nufi wajen teku, river Nile kenan. Idan ka je tekun fadrib lahum tariqan fil bahr, ka buga sandarka a cikin tekun, hanya zai bude. Suratul Shu'ara ta bada labari cewa da aka taho tukun ga ruwa gaba ga Fir'auna na dinnowa. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa zai batu. Falamma tara al-jama'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Lokacin da jama'a biyu da suka ga juna, ga Fir'auna ya danno, domin Fir'auna ya aika cin gida tare mutane yana ce musu inna haula ila shirzumatun qalilun wa innahum lana laghaizun wa inna la jami'un hadirun. Yi waɗannan su ‘yan kaɗan ma abinda ba su ci mutum 500 ba, annabi Musa kenan da mabiyansa. Ai za mu gama da su, wallahi sai mun bi su, ba za mu yadda ba. Shi kenan suka biyo su annabi Musa. Annabi Musa suka iso bakin teku, gaba teku Fir'auna kuma ta dannowa, shine falamma tara al-jama'ani kenan. Jama'a Musa da jama'a Fir'auna sun ga juna. Qala ashabu Musa, sahabban Musa. Sai to inna lamudrakun, za su fashin mana ga sunan fa suna matsowa. Amma jana karatu yace kalla abu zai yiwa. Kaji imani irin na annabawan Allah, shi bai sai da za a bayyana su ba, amma fa ce abu zai yiwa. Dan me inna ma'i rabbi sayahdin, Allah na tare da ni zai shirye da ni. Nan ne malamai suke cewa duk wanda ya san Qur'ani sai ya gane darajar sayyidina Abubakar. Shi annabi Musa da aka ce za su cin mana, bai ce inna ma'ana rabbuna wa, domin wanda yake tare da su ba su ta wannan darajar ba, sai ce inna ma'i rabbi sayahdin, ni Musa Allah na tare da ni zai shirye da ni. Amma da yake sha muka babban waliyi ne, da ya ce ya Rasulullah in sun kalli kasa za su gan mu fa, ya ce menene la tahzan inna Allah ma'ana. Man Allah bai ce inna Allah ma'ani ba, sai ya ce ma'ana, dan babban waliyi ne. To shikenan malam, nan take ko sai Allah ya annabi Musa wahi, an yadrib bi asaq al-bahr fanfalaqa wa kana kullu firqin kal-qawt al-azim. Dole Qur'ani sashi na tabbakun sashi ne, in ba ka karatun ba zai bayyana ba. Kage yanzu da Shu'ara ake fasara nan kuma Allah ce bugi ruwan da sandarka. Nan za a gane cewa wato duk abin da Allah ya ce ka yi, maganin tambaya ba ta taso ba. Yanzu kai a naka irin nan takaitaccen hankalin, duk wanda kaga ya dauki sanda yana dukan ruwa yana da lafiya? Ba lafiya. Amma tun da annabin Allah ne kuma Allah ne ce a yi, to lafiya kenan. Malam ba sai ruwa ya dare ba, kowane bangare zama to ka tautal azim, kamar babban dutse. Malam nan bangare ya zama kamar dutse, nan kamar dutse, sai ga hanya a tsakiya. Shine fadrib lahum tariqan fil bahr yabasan, ga hanya a tsakiya. Allah ce to sawan nan sanda taka ka doki hanyar mai ta da kanta, kawai nan take sai ruwa ya bushe ko ina, kamar ka san zuba kwalta da asphalt. Kuma hanya 12 adadin rundunar da yake tare da su, ba wani turere ne. Aka shiga ruwa, Allah mai ce masa la ta khafu darakan, kada ka ji tsoron wai za su riske ka, san ba za su riske ka ba. Wala taksha, kuma kada ka ji tsoron wai kun kai gaba za ku nutse, ba wannan. Fa'atba'ahum fir'aunu bi junudihi, fir'auna ya danno biyo su da rundunarsa. An mace na karatu, ya danno su da rundunarsa ya biyo su. Aka zo bakin teku, kasan fir'auna ɗan iska ne, kana kallon shi na, da aka zo jikin shi bai bashi ba, ya ga su Musa su shiga, amma shi yana hangen ba fa shiga ba hitar. Su kuma wawaye sai kira da ake ta yi, ba ne mutum ruwa ma ya san da yalla boy, shi kuma lissafo ta yake. An fashe ranka ya suratu Yunus ta ce ne a daidai nan wani. Na'am? Aha. Aha.
hatta menene bokawar mutukun ai aha laba da lada kuna ta jin qur'ani kuma kuna karanta ahlari وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوى حتى إذا أدرك وغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمن به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين قال أنا وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين Allah ya ce mun wuce da bani Isra'il jawazna bani Isra'il al-bahar bani Isra'ila san haye an fice na karatu Fir'auna sai biyo su cikin ruwan malamin tafsiri da dama suka ce da ya zo din yana tunani sai Allah ya ce malaka jibril ya tawo akan godiya shi yana kan doki ne an fice nan ko godiya sai ta zo ta gitta a gaban dokin Fir'auna sai ta shiga ruwan to kuma doki da ganin godiya kaga zai bi so bai ma sanar da sarki kai shi ma sai bi yalla bai kuma na kai rundunar baki dai sai aka shige sai da su annabi Musa suka haye can Fir'auna zo tsakiya Allah ce to ruwa haɗe shi falamma asafuna intaqna minhum fa aghraqnahum Allah ce da suka ba mu haushi shine falamma asafuna da suka ba mu haushi sai muka ɗauki fansa daga gare su muka natsar da su duka suka baki da lokacin da ruwa kama haɗewa fada aka rinci a yanayi da ba da ake waɗilin nan hattara ne hattara a ina da shi mai gida ga kai wannan ba magana hattara ba ne kaji sai ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'il na imani ba mota da gaskiya sai abin da bani isra'ila suke botawa wa ana minal muslimin ni ma ina cikin musulmi kai mutum ya ga wahala ne ce mu ma ahlus sunna ne sunnan ma salafiyya wace ala ana o sai yanzu alhali yau kada sai ta kablu ka shekara da shekaru na iskanci ko kunta minal muslimin kana cikin masu barna to shikenan shine Allah ya faga shi hum minal yam ma gashiyahum sai ainihin abin da zai rufe su na ainihin teku sai rufe su kaman ba a yi ba an mace na karatu kaman ba a yi su ba ma Allah ya mai alƙawari fa فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك وإن كثيرا من الناس عن آياتنا za mu tsere da kai da gangan jikinka don ka zamanto karatu da izina ga wanda za su tawo a baya ina matan fahimci wannan aka tsere da gangan jikin da kwanda ke zana kallo yanzu a misra ko shi ne ko ba shi ne ba Allah wa alam an fahimci wannan karatu amma dai tabbas lokacin da ka halaka da mabiyansa to shi an tsiratar da shi ma'ana ya riga ya halaka din amma an hana gawa lalacewa dan mutum na ganin ƙarya ne je leka gani an fahimci wannan Allah kare mu da karasa da ce fa gashiyahum min al-yammi ma gashiyahum wani usulubi ne na zance na girmama zancen abin da ya lulube su na ruwan teku sai lulube su ma'ana babban lamari ne wanda ko ya riga sai da aka kwashe an fahimci wannan ko kamar da ke cewa ne wal mu'tafikatu ahawa fa gashaha na'am wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada Allah ce fir'auna sai batar da mutanensa kuma bai shiryu ba ya batar da su da menene wa laqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa mala'ihi fattaba'u amra fir'aun wa ma amru fir'aunu bi rashid dan me yaqdumu qaumahu yawm al-qiyamah fa awradahum an-nar menene bi isal wirdul suratul hud kenan Allah ya ce mun turo Musa da ayoyi da hujjoji za ga fir'auna da manyan mutanensa domin su bi Musa ne fattaba wa amra fir'auna da suka bi lamarin fir'auna to shi kuma fir'auna da yace adalla fir'auna qaumu nan sai can sai ce ma amru fir'aun bi rashid lamarin sa ba shirye bane ba tunda ba kan shirye yake ba ke sa na wurin wa adalla fir'aun qaumahu ka fahimci karatu sai fir'auna batar da mutanensa ya gangara su da su zuwa wutar jahannama Allah kare mu da kariyarsa duk wanda zaka bi wani mai kudi ne wani mai mulki ne wani akramaka Allah ne to ka bi shi ala basiratin an fahimci nan bisa basira bisa hujjoji da dalilai in ba hujja ba dalili a je mai kayansa kara gaba domin ranar kiyama ba zai fi da kai ba shi ma bai fi da kansa Allah kare mu da kariyarsa ya bani isra'ila يا بني
أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. to yanzu da kaga an halaka da Fir'auna ko duk da mulkin sa da dukiyarsa an mace na karatu da lambuna da gonaki da wari duk kaman ba a yi shi ba shi sa ce wala qad ja'a ala fir'auna an-nuzur kadzabu bi ayatina fa akhadnahum akuffarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur inji suratul qamar ko yace mutanen fir'auna gargadi ya zo musu ga annabi Musa ga annabi Harun ga ayoyi guda 9 amma suka gareta Allah ce sai muka yi masa kamu irin na gagararren sarki muktadar mai iko da kowa. Ai ka san malamai suna cewa duk wanda ya saɓi Allah da wani abu to da shi ne Allah zai halakar da shi. Ai ka san sai da ya zo ya ga ruwan tekun Nil ya ce alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun wala yakadu ba nake da mulkin Misra ba wannan tekun ma bisa umarni na ke gudana ya alfahari da teku shin ni ne mafi alkhairi ko wannan wanda bai iya zance ba wannan Musa ne bai iya zance ba la yakadu yubin ba magana bayanin nashi to sai Allah ya halakar da shi da ruwan aka yi masa damka irin wadda ba ta ba kowa irin damkan ba sai ya tambaya to akufarukum khairun min ulaikum kafaranku sun fi wannan can ne sun fi su ne to yanzu mutum Allah ya kyale shi da kyale shi ne ba ya fi kalmar Allah wani ba cikin minti ɗaya Allah zai gama da kai kai minti ɗin mata yawa babu gagararre sai dai bararre sai nan Allah ya baka kawai to wallahi mutum ya taka nan da rayuwar nan wani mulki ke gare ka wani kuɗi ke gare ka wani ɗan karatunka da kake ji da shi wallahi kai taka nan ka neme da za ka haɗu da Allah lami lafiya in ba haka ba tun a nan duniya Allah sai kunyatar da kai Allah kare mu da kariyarsa Allah ce ya bani Isra'ila ya ku bani Isra'il kada an je na kun min aduwikum lalle mun tseratar da ku daga abokin gabanku shine fir'auna kenan wa annakum janiba tur al-ayman muka yi alƙawari da ku cewa a zo gefen dutse ta dama inda aka fara magana da Annabi Musa kenan ko to a zo za a bada taura Allah ya alƙawarin zai bada littafi bayan halakar da fir'auna wa nazzalna alaikum manna wa salwa kuma muka sauka muku da manna da salwa manna wani abu ne da ke sauka a sama kaman daga sama kaman zama yake sauka an fashe nan zai taho ne da kaman ruwa in ya sauka kuma sai abin nan sai ya dunkule kuma ya zama ta curi haka nan kaman waina misali an gane sai kai ta ci kaman waina kake ci amma zuma kake ci ga salwa an fashe kowa san salwa ai kaga shi bai ma kai ya kai ta dabara girma ne ka sai kun Allah daba na ƙara ganganta na ƙara daɗi ko ga ikon Allah ba inda tunanin mutum ne ai daba na ƙara girma ya kamata a ce ta ƙara daɗi ne da ma ga ai naman sa ya fi na raƙumi ne daɗi ko to na rago fa ka ga yi kasa ka ji ba kada girman da ka sana cin kaji a fashe nan to in ka samu kuɗin shila wannan Musa ya karas din nan to aka ringa sauka musu da ainihin manna da salwa malam kyauta mun karanta a baya da ku mun karanta a bakara mun karanta a la'arafi yace kulu min tayyibati ma razaqnakum ko shi daga dada wanda muka azurta ku da su wannan da bani Isra'ila ake ko ba da su ake ba to karatun ya hau kan kowa
kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci dada da abin da muka azurta ku. In Allah ya baka damar cin dadi ka ci dadi. To kwana nawa za yi, a mutuwa za yi, to ka mutu gobe. Ka san wani hatta iyalinsa sai hana su cin dadi, wai ai ba za a daɗe duniya ba. To ya tafi gobe shi mana, ya ji mutane su ji dadin su. قل من حرم زينة الله التي والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا خالصة يوم القيامة. Allah cewa ki haramta wa bayina kyawawa da na tsara musu a rayuwa wa tayyibat da abubuwa masu daɗi. Manzo Allah ke cin namun kaji balle kai sallallahu alaihi wa sallam. Kai mutum na iskanci ka sai ce wai shi ai zogala za ci, mun ka ci zogala da sahe da kulli an ce na ƙara vitamin. Yajo da rana kuma za a ci rogo da mai, to shi kuma vitamin ke ƙara. Da dare kuma a nemi tubani. Wani saka wannan Quran ce li yunfik zu sa'atin wa man qadira alayhi rizquhu. In Allah ya idza wasa Allah alaikum menene ba ka mun ka Buhari ba, in Allah ya buɗa ma ya azurta ka amma jira karatu to ba ana ka cin mai kyau ba, ka cin mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa mai kyau, ka hau mai kyau. Abinda ba a yadda ba inda za samu matsala da mutum duk tunanin ka ya tara wajen ci da sha, ba taimakon bayan Allah, ba taimakon marayu, ba taimakon makauta, iyaye, dangi, to yanzu ka ci wahala. Duk wannan kaurin wuyan da kai to kayan wuta jahannama ne. In dai ka tare ka cin daɗi ne, kai shagin marwaci ne, to kayan wuta duk wannan kasan kaza wani nama ake yi nan wurin ko. Kaga mutum wani nama ya sumbuli nan wurin sai ka ce to zon sa a hafa shi da karatu. To in dai baka taimaka wa 'yan uwa ba, balle wannan halin da ake ciki, mutanen da cikin wahala baka tallafa ba, to abinda kake ce ba wahala ne gare ka tashar iyama. Amma kana tallafawa da ka ɗiba sai kai haka, da ka ɗiba sai kai haka, to kai ta cin daɗin ka, za ka ci daɗi a nan ka ci daɗi a lahira wallahi. Don cewa lillazina amanu fil hayatid dunya, ta masu imani ce a nan rayuwar duniya, khalisatan yawmal qiyama, kuma lahira su kada masu ci daɗin. In ma Allah bai baka daɗin ba kace zaka ci to sai ka wahala. Aran maka ne mu? Baka da halin cin kaji irin kamar da Allah ma ke da halin cin kaji, kace kai ba sai ka dinga yanka kaji, to sun yi shi kai ma za yanke ka, sai ka jara ciki ka shara ne mutaje lahiya ai ya zo yana shi 50,000 hannuna. Wani kuma sai ya kai ai ya shi 20,000, to me da su ya ci kaji, bai sacin kaji ba ya ce sai ya ci kaji, ta kuma sai ya ci wuya, don da an kama shi sai ɗauri. Shi sa kowa zo nan da Allah ya je shi, idan Allah ya wadata ka ci kaji ka ci zubbi. Allah bai baka wannan halin ba matsala, ko dan kifi ka samu an gane ina laifi da babu, balle ma da daɗin yan waran nan. To ba dai baka ai baka yana da vitamin ko, to wala ma akwai vitamin ko ba wala an gani. Sun ce kai talaka ne da wanda ya ci nama da kai da ka ci wara, sun ce duk ne duk ne a aiki amma baki dai akwai bambanci. To kana cin wararka da nan kifinka kana ta wa annabi salati me kamanta baka dai bo rigima ba, balla bai dame ka. Ka matasa ma wani ke damun su yanzu, mutum ya ce zai ci daɗi ya ja lokacin tariya ta mishi wayo, tana nan langwaje haka nan. To mai gida saboda Allah mu kaji da sallah sai sallah, ni ya ban masa haka kake ba, zai ce ba haka nake ba, gobe za ka miki kaji, bai da halin cin kaji ba. Wata shekara 17 sai da dinga yawo da hankalin mutum. Mun Allah ya gaskiya ma ra'aytu min naqisati akalin wa dinin.
azhabu menene lillub, yace ban taba ganin mutum mai tawayayyen hankali da tawayan addini amma kuma sai ya fisgi mutum mai kashin basira kamar mace ba. Ga ka da shegin basira da wayo, ka san yadda za a saya a sayar, ka san yadda za a je kasuwar tsaye a je a samu abin da ka samu, wanke kana ci, kayan da za a sai a ci riba ka sani, wanda za a faɗi ka sani, amma kai sai ta zo na malam ga ta bai firis, ga ba shi kashin hankali, ba shi kan addini, sai da rage juya ka. Ana yi ko ba yi? Na ji kuna yi kasa-kasa. Sai dai Allah rufa asiri. Wani aka je cin gida wallahi shiru yake gawa wallahi. Shi kamar ka sana wazi. Aka wani zai loop ne cin gida. Ya tari ya gani. Tabbin ka mai harara. Kuma kaga yin matan zamani in ba Allah sa ka rabi irin mutsayi hannu ba. To wallahi sai suke kasbaro. Don dai wa yanka dai na shekara 25 wallahi za ta kai ka da baro. Da yanzu ta saka girki Allah yi waɗannan yawa da wallahi ta saka girki yanzu nan kuma ba ciwon ba na kai cewa ni so nake sanin kana so na ko baka so na haba a ce ban saki to kai mana girki yau kana so na ba su ga aran ma yana ta hura aiki ba ka hada ne yana manan Allah da kiyaye Allah sauyi Allah ce to kulu min tayyibati ma razaqnakum ku ci daga da abubuwan da muka azurta ku da su wala ta daga fi amma fa kada ku wuce iyaka, kada a tare wajen ci din kuma a ciyo haram an mace na karatu a ci fiye da ka'ida a yi barna a yi muzaranci don wuce ka'ida. Fahilla alaikum ghadabi, fushi na sai sauka kanku wajen ci ma in baki hankali ba fushi Allah sai sauka kanka ta yi kana albuzarci kana barnar dukiya ga bayan Allah suna kwana da yunwa ba bin da dame ka to sai samu fushin Allah. In Allah ya baka ba ka kada ka ba ina jaddada muku wannan. Malam Bahaushe ma da kanshi ma da ya kwance sai da samu karatu a nan wurin ce duk da ci shi kadai ka gani to da ba ana mutuwa tare ne da wancan hikima ce ta zance ma'ana ka mutu wulakance ne ake nihi ai ka mutu wulakance domin baka tallafa kowa ba baka taimaki kowa ba. Allah kare da kare sa. Allah ce wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, duk wanda hushi na ya sauka a kansa to wannan ya gama yawo. Asalin hawa na nufin mutum ya faɗa rami mai zurfi ya kasa fitowa. An mace na karatu to malam ba shi mutum ya gama yawo daga ayan zo karshen karatu kenan. To duk wanda ya kuskure barin hushin Allah ya sauka kansa domin sabawa Allah da biyo duniya tana ta iza shi yana ganin matsalar duniya kamar zai akhira, wai da duniya take haka lahira kariya kake. Dan duniya ka ta yi kyau ba shine tabbas cewa lahira ka za ta yi kyau. Fara'ana duniya ta yi kyau ba ta yi kyau ba to lahira ta yi kyau ne? Karuna duniya ta yi kyau ba ta yi kyau ba to lahira ta yi kyau ne? A'a, in kana son duniya ta yi kyau lahira ta yi kyau sai ka rike addinin Allah da hannu biyu. Ga kuɗi kamar su kashe ka amma da an ce qala Allah qala rasulu kan sahun gaba to akwai alama cewa an kama mai ci. Ga kuɗi kamar su kashe ka baka jin warin talakawa baka kyamar su sai ku yi hannu da su lami lafiya to akwai alamar lahira za ta kyau. Ga kuɗi kamar su kashe ka baka rena danginka ba da yan wanka da bai da ko sisi sai ka tashi ka je same shi har gida ga ka da kuɗi amma sai ka je har gida ka samu wanka yana zo da kan kujera kai sai ka zo na kasa kuma ga ka da kuɗi shi kuma ko sisi amma ya tunda wanka ne sai ka zo na kasa shi na kan kujera ya ce tashi na sha na kwana ai manzo Allah ya ce babban wa matsayin uba yake kaga akwai alaman lahira za ta kyau. Amma da dan nan yake yana da canji ba sai ma ya kawo ya zo ba ko ba ka suke yi ba. Assalamu alaikum ina son ganin ka same ni gida ta karfe 9:30 wai wan shi wai same ni gida 9:30 don gulakanci da rashin sanin mutuncin na gaba.
to Allah ya sauke to sai Allah ya ce wa inni lagaffarun lalle ni mai yawan gafara ne gawa liman taba wa amana wa amila saliha ga wanda ya tuba duk zunubin da kai ka tuba a tabi na zam kamar la zan bulau wanda ya tuba daga zunubi ya bari kamar bai da zunubi ne duk wanda ya tuba wa amana ya imani wa amila salihan ya aikata ayyuka na gargaru masu kyawu sun mahtada sannan ma sai ya tsayu akan sunna na hatada kenan innal ladhina qalu rabbana allah thumma istaqamu fastaqim kama wa man taba ma'ak shine ma'ana sun mahtada kenan ka tuba ka yi imani ka aiki mai kyau to sai ba an tsaya kan karantar manzon Allah shine sun mahtada ko da ka tuban ka yi imani ka aiki mai kyau ba za kan sunna ba to aikin banza dan bid'a kenan ai to shi kuma a da tafi amana hada ma laysa minu huwa raddun Allah kare mu da kare sa ina ganin na kan lissafi ko ba dan lokaci yayi ba amma in muka wuce fa wurin tsayewa bai kusa kuma ko gara mu za daga tambaya da zawa annabi Musa ne Allah zai mai tambaya ba an ce ya tauye zai shi a taura ba bayan azumi 40 to zaka je da kai sai isa shi to waye ce kai so yanzu an bace na karatu wa ya kaba mutanen ka baya zai ansa query in ya bada ansa sai ce to kuma fitina ta faru bayan ka baro can wani shagi ana ce bai samiri shi kuma ya sa mutane sun kama bota dan margi to zaka nan kuma zaka jin Allah kai mu da mutum ya ji labarin zunubi da ya ga zunubi to gara jin labarin zunubi ya fi sauki daga nan zunubin da annabi Musa zaka jin Allah kai mu da Allah ya bashi labari ai ya san gaskiya ne amma irin yadda hankalin shi ya tashi bai kai lokacin da ya ga zunubin ba dan da ya ga zunubin sai ma jifa da ainihin alluna taura din domin tashi hankali Allah kare mu da kare sa za a kira sallah sun mamsa tambayoyi kada manta da gidonin marayu kare sihiri ina ka faɗi ya za a ya karya idan ka faɗi ya za a ya karya kaji a faɗi mai addon da ke karya sihiri sun ga mai yadda za a yi an gane to ga sakatare zai ma bayani kuma zai baka addu'o'in mala taimaka man da addu'a wallahi bai yin sallah waye shine bai yin sallah to in dai bai yin sallah ba magana addu'a ba ce ba magana ce ta yaji tsoron Allah sun ce zai mutu a kafiri duk wanda bai sallah kafiri ne sai ji tsoron Allah kawai ya bi wannan kafircin ya musulunta bayan tabu wa qamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid dini Allah kare mu da karensa malam ni na kasance ma'aikacin lafiya ne kuma ina aiki a asibitin dan dutse wato comprehensive amma malam ina ganin waɗansu abubuwa da 'yan wana ma'aikata ke yi na rashin dacewa da kuma rashin tausayi ga marasa lafiya ta hanyar tura su je su yi hoto ko da kuma mutum bai da lura ɗaukar hoton sai dai kawai su tura ya je yi domin samu nasu kamar shaɗin sannan kuma malam akwai likitocin da ba za su duba mutum ba idan ba ya yi hoton a wajen da suka tura shi bane ba saboda ɗan kasafin da ake hidda musu don haka nake fatan malam zai ja musu kunne da su yi tsoron Allah su tausaya ma al'umma tun kafin mutane su fahimta su fusata su nemi ɗaukar mataki da kansu to Allah ya kiyaye da wannan ba wani asibiti da yake ne yanzu kusan duk asibitoci ana samun wannan shigantakar da rashin imani rashin tausayi a wahalar da mara lafiya idan larura ta kama ta mutum ya ɗauki hoto kuma ba a ɗauka hoto a asibitin na ba ta mace wannan da an ce je wuri kaza ba laifi bane ba wannan da menene akwai larura ɗauka hoton kuma ba a ɗauka hoto a asibitin an gane haka nan babu laifi amma ciwon kai za ce je ka ɗauki hoto jama'a me ya da ciwon kai da ɗauka hoto don dai kai a samu mutum ya samu nashi kamar shodin to wuta kake ci domin ka kara mara lafiya nauyin da ke tare da shi ne ga rashin lafiya ga yanayin ya tuli lissafin shi zai samu kudin magani ko bai samu mutum ka je ka ce je dauki hoto ba garba dalili
wani kuma wani aka ɗauki hoto in ba inda ya ce a ji a yi bane ba sai ce to bai yi ba, kaga hasara 10 gare shi fa ba kamar lahiya ba, shi ya kara hasara 10 dan wuta ce linki ba linki gobe alkiyama. So bayan Allah ba ji tsoron Allah, ba ma ka ta asibiti kadai ba, ma ka tan koyi na ma a ji tsoron Allah, dan tsoron Allah ne mana karanci a ta kasuwanninmu, a ta gonaki, a ta gida koyina, ka ta malamai wanda manzo Allah ce su ne magada annabawa, manzo Allah ya gaskiya, amma sun yanzu cikin su magada arnin baya ne, domin san zuciya mutum kan san zuciya kan sai tsaya ta fada ba garba dalili, ba abu wanda ke da nasi a shari'a cewa. To kowa ji tsoron Allah, duk wanda ya cutar da musulmi ko mara lahiya ko ba mara lahiya ba, to ya san gobe alkiyama sai Allah bi mai haƙƙinsa, ka ko kafiri ka cuta sai Allah ma azaba, dan Allah bai cuci kafiri ba, shi ne ba za a ɗauki ladan ka ba shi ba gobe alkiyama dan shi bai da lada, amma sai an ma azaba wannan laifin da kai. Allah kare mu da kariyarsa. Malam mutum ne yake aikata wani abu wanda bai dace ba kuma ya kasa denawa, to sai rantsuwa da wallahi ba zai kara ba, to kuma bayan wani lokaci sai ya kara, to malai na matsayin rantsuwar da yi ya rantsuwa da yake na sai ka fara, amma cin karatu ya rantsuwa ba zai kuma ya yi to zai ka fara, kuma sai bi gafara ga Allah. Allah kare mu da kariyarsa. Mala ina neman fassarar wannan hadisi da kuma bayaninsa, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qala rajulun li akhihi ya kafir faqad ba'a bihi ahaduhuma. To hadisi ne na farko, hadisi ne sahihi, an gane ko hadisi ne ingantacce. Fassararsa kuma manzon Allah ce idan wani ya ce wa dan uwansa kai kafiri, to cikin su biyu fa ɗaya kafiri ne da gaske, ko dai wanda aka ce mai kafirin haka zace yake kaga an aje kalma a mahallinta, ko ma sharri ne aka yi masa, to wanda ya faɗi kuma kalmar sai da dawo gare shi, kalmar kafirci ba ta faɗo a ƙasa banza. Shi yasa magabata salafus salih ba su nuna mutum su ce kai kafiri ko ka kafirta, aiki zai faɗi. Amma cin karatu wanda ya aiki kaza kafirci ne, wanda ya aiki kaza kafirci ne, in ka ga ya daidai da wuyanka sa. To wannan shine karatun, kuma shine karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aiki yake faɗi ba mutum ake nunawa ba. Allah ka samu dace. Na Allah malam da kai da masu saurare ina neman taimakon a tare da addu'a, Allah ya bani sana'a, don wallahi malam ina son yin aure kuma na ga wanda nake so da gaske, amma ban da abin yi. Yana son aure kuma ya ga wanda yake so da gaske, amma kash bai da abin yi. To bawan Allah muna taimakon ka da addu'a, muna taimakon da addu'a, Allah ya ba mu abin yi mai albarka, Allah ya zata ma zaki halalan tayyiban barakan fi. Amma wanda kake so da gaske nan ya haƙuri da ita tukun, dan wannan so na gaske ne zai koma da ƙarya in babu sana'a. Yi haƙuri, dubbai suna nan ban da ita, ka samu sana'a dai tukun. An mace karatu ka tabbata ka samu sana'a, ka samu natsuwa, to masha Allah za samu masu kahita, kuma sai aure alhamdulillah sai zo nan kali kwance. Amma kai aure ba sana'a zai ci da kai, ita da kan da za ta fara zagin ka, wanda kike so da gaske din, ita kuma sai da kike da gaske, sai ku tashi hankali ya faru. Allah kare da kare sa. A yi haƙuri ka ta azumi kana ta wasu kana addu'a, idan mutum na sa aure fa abin sai a hankali, sai dai ta azumi yana sadawa da addu'a na ta wasu da shi, in ba haka ba sai ce a shi ya ji ya gani kasa ko wanda zai ce shi wallahi a mai aure kuma wallahi a gaba layi. Yau mai bala'i za a gani, kada ku yi mai, kada a mai ya fada rijiya, ma fada rijiya zai yi. Waya ya ta hidda ne, shi mutum 10 ne kada ta hidda, to kai fita kanka mana. Yoni ya shi mutum zai hidda ne, na san da ya zai an sai hidda kai na ni ba. Wallahi kuma ta ce za ta fada wani hali, to ta fada kabari, kada ka ja kanka wahala baka da ba dalili, ka yi haƙuri. Qur'ani aka Qur'ani ya ce ma
wale sa'afifin ladina la yajiduna menene hatta yughniyahum Allah min fadli haka ba Allah faɗi karara ce wanda ba su da yadda za su yi aure sai hakuri ji Qur'ani su kame har Allah wadda ta su cikin lalarsa da auren da ba sai yi gare shi ba musamman ma yanzu da ake yayin dubu 50 60 70 ba fitina bace ba mu je zuwa hadari ma za ku yi nan gaba yi da yake ƙananan mawakata kuke kan mutane mana su dawa kansu bala'i in ban da neman bala'i yanzu ko tsakuwa aka ce ka samu tsakuwa guda 50,000 ba baka aiki ba tsakuwa ka san ba sai yake ba ko sai tsakuwa ke ka ce samu tsakuwa 50,000 yanzu an baka bala'i balle naira 50,000 da yake ba ku wahala ku samu kuɗi ba shi yasa wani yaro wani gari nan muna labari da shi ce malam ai da aka samu sarki na fasa sai ce Allah ba albarka yau 70,000 aka same ya fasa zai ce to yazo a sasanta sai ha ba kuke da kai a wulakanta ku ba abu daga taimakon juna ka taimake ni ka ban diya aka taimake ni ko to ni mun taimake ka dauke ma cinta da shanta da tufafinta sabulun wanka ni ne omon wanki ni ne gazal jambaki jahanci duk ni ne to ba sa ka ruba juna asiri ba amma ku dinga sara mutane da kuɗi ba kira ba dalili duk sai ce 70,000 80 to ku je ku tayi 100 ku tayi ni da wanda ni yawa ni ban yi na 100 gaskiya kana gari na Allah ma na musamman yi na 100 je ka rubuta kuma ka gani ka ce ni na faɗi ban yi na 100 kuma ba don ban da 100 bane ba zan yi bane ba a wani ba ka bane ba abinda sai kai kaya kuma ko za ka kaya to kaji hawa ala yo in ka kara wasu 700 ba sai ka ga kana neman tafiya makka ba Allah ya gaba da zulmin mu Allah ya kara mana imani tare da san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah shi da mu shi na addini Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu kun minta da nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu kun guje mata wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka abinda ba mu iyawa Allah ka iya mana abinda yafi karfin mu Allah ka fi karfin sa Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada mahasada da makirci masu makirci subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum